kana so ka hada bidiyo irin wannan, Anastasia, away! Get away! Run! ko kuma hotuna irin wa'annan. Idan kana so ka hada bidiyoyi ka irin wa'annan wanda ake hadawa da AI, yau na kawo maka sabon application wanda za ka yi amfani da shi. Ko da wayar iPhone kake amfani da ita ko ta Android za ka iya yin wannan. Kawai za ka shiga cikin Play Store ne ko App Store sai ka yi search. Za ka nemo cikin Play Store kamar haka. Idan ka janyo ƙasa ka janyo ga Play Store kun gan shi sai ka taba shi. Idan ka shigo cikin Play Store yanda za ka yi sai ka taba gurin searching, sai ka taba ga sunan application din da za ka yi searching, Grok. Gashi nan ma ya fito, wannan shine Grok. Idan ka yi installing din shi already, dama na yi installing din shi sai dai yanzu in yi update din shi. Yawa idan ya gama installing din shi sai ka taba nan inda aka taba open. Bayan ya yi open haka za ka shigo cikin shi haka. Idan kai baka yi login ba za ka taba inda aka sa login sai ka sa login account ɗinka. Idan kana so ka hada kai creating din abubuwan da suka shafi bidiyoyi ka ko kuma hotuna, za ka shiga cikin inda aka sa imagine. Ka taba imagine zai zo maka nan gurin. Idan ya bado maka nan gurin shine sai ka gani. Idan photo kake son taba yi ko kuma kana son yin bidiyo ne sai ka taba gurin wannan dan icon din da yake wajen tap here. In hoto kake son gyarawa ko kuma bidiyo kake son, to in photo ne sai ka taba edit image. Bayan ka taba edit image, anan za ka ɗauko irin hoton da kake so ne. Misali wannan hoton da yake ga hoton wannan na Tinubu haka, misali wannan hoton na Tinubu guda ɗaya bari in yi amfani da shi. Idan ka taba shi haka misali haka sai ka yi uploading. Bayan ka yi haka, a nan ƙasa inda aka sa tap to edit shine za ka sa misali right Tinubu onze ina so ne ya sa Tinubu a kan hulal, kenan onze cap sai ka sa haka. Bayan ka haka sai ka sa cikin wannan double quote din za ka sa sai ka taba wannan alamar da ta yi sama. Yanzu zai yi mana editing din image din. Yawwa yanzu kun gan shi ya rubuta mana Tinubu a kan gurin. To haka ake yi. Idan kuma kana so ne ya ma wani canjin kala, ya sauya ma wani kalar wani abu daban, misali sai ka ce kamar ya canza color din shi ko kuma dai wasu abubuwa, ya canza kalar ma dai kayan, misali ya canza kalar rigar, misali change color of the shirt to green. Yanzu zai canza mana kalar rigar ta koma tsanwa ne. Yawwa kun ga yadda rigar ta koma, to haka ake. Da abubuwa za ka iya canza duka da komi da komi, haka ke yin editing din image. Idan kuma bidiyo kake son hadawa, bayan ka zo ka taba wannan icon din sai ka taba animate photo. Bayan ka taba animate photo sai ka zabo kan foton da kake so. Misali bari mu dau wannan. Idan kai upload sai ka taba, automatically ma yana generating din bidiyon daga nan gurin. Zaka gani ya sa 1%. Dan ya kai 100% to shikenan bidiyo ya yi generating. Kun ga ya fara kilga da gaggawa ko? Kuma wannan AI din yana da limit din nashi, yana kaiwa 6 second ne. 6 second ne yake kaiwa. Kenan kaga wani 5 second ne, wani 3 second, to wannan yana kaiwa 6 second. Idan kuma kuna so a hada muku long video mai tsayi, kenan zan yi muku tutorial akan yadda ake hada irin wannan. Greetings to you all. Thank you for your presence and support. Together we will build a stronger future. Kun ga yadda ake yi ko? Idan kana so ka canza irin abubuwan da zai misali wannan foton zai kaman ya tafi da gudu haka, misali this man, yanzu ga irin yanda zai mana generating din abin da na rubuta mashi. Idan magana kake so za ka sa mai da komi zai iya tsara ma. Wannan AI din yana da abun mamaki.
yana yin kilgawa ne, yana yin loading ne, generating video ga shi a nan gurin ana yana kilga ga kai 100 zai yi. Alessandra, away! Get away! Run! Yawa to kun ga yanda yayi haka, yanda yin wannan haka ake yi kenan. Idan za ka yi download sai ka taɓa wajen abin download ɗin nan wannan. Yawa bayan ka taɓa wannan abin download ɗin haka kaga download starting kenan, sai ka zo ka nan sama za ka gashi nan grok now kenan yana yin download shi kenan. Yawa kaga yanzu download complete. Idan kun ji daɗin bidiyon nan ku yi mana like sannan ku yi mana share sannan kuma kar ku manta da kalmar subscribe. Na gode sai an jima mu haɗa bidiyon na gaba.